Kai? Ba kawo da iPhone? Wani za ta faɗi. Ababawan Allah. Wayan makan kuma sai ka ɗauke? Ke ji tsoron Allah. Allah can ya ɗan daga ta malama. Na ga nan kuma akwai ma'aikata rike ruwala amma an ba ga wallahi tallahi ba. Haba bawan Allah ina zaka fita babu dan jagora ina zaka je ne? Wallahi zan je can area bakin kasuwa a nan gidan namu yake. Shikenan bari kira mai mashin ɗina yanzu. Yazo ya kai ka gida. Okay to shikenan na gode. Kana kusa ne? Ka zo da shi na samu kaman irin maran na kasan maran na dinnan bai yi daidai ba fa. Ban samu yanda nake so ba. Ga wannan wanda yace ne na san za a samu yanda ake so. Da Allah duk inda kake ka zo gashi makafure ma baya gani sai yanda muka yi da shi. Dan Allah kai sauri ina nan ina jiran ka. Bawan Allah gashi na yana zuwa ka ji ba? Ka ka daina fita irin hakan nan ba kowa. Wallahi tare da yaran ga kawuna muka. Allah sarki to yanzu yana zuwa mai mashin ɗina kai hakuri ka ji sanni. Shikenan ba dama. Yawa ga mai mashin ɗina ma ya ƙara su. Ya zo mai mashin na fi? Gashi na ya zo. Yawa hajiya. Wannan shi ne?